ashe burka ba sa kare ba inda kana da rai. da ake wanda mai ce mai nema na tare da samu ya zana fita rai. Wata tsoka ta dai mana ciwo a cikin jikina, ba abin laje a yanke ba kuma in rasa raina. Yanayi na so ne kamar yake shiga na ga koyaushe ina ganki sai na kasa komai, na zamo kamar gashin da ya fada cikin mai. In na kalli fuskarki dan so na ƙara maimai, tsigar jiki ta kan tashi ba na ƙyanƙyami ba, dinga jin gabana na faɗuwa ba na matsorata ba. Wataƙila ina alheri ne za ki bar gurina, dinga jin kamar bike a gidanku na kwana. Da kin tafi na kan ji kamar gobe ba za ta zo ba, idan yanzu ta wuce kamar ba za a yi anjima ba. Kamar numfashi na in ya fita wani ba za ya zo ba. Lalle ashe so aiki ne ba irin na rago ba, ya sa jiki na duk yayi nauyi ban aikin gajiya ba. Na shekara kan hanya tafiyar kuma ban fara yi ba. Kin san garwashi a lokacin da ya ɗauki zafi, to irin ɗumamar zuciyata har haka ya fi.